A halin yanzu, waɗansu rahotanni da ke fitowa daga birnin Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, da kuma Islamabad, babban birnin Pakistan, suna bayyana cewa an samu mummunan arangama tsakanin dakarun sojin Taliban da kuma sojojin ƙasar ta Pakistan a bakin bodar ƙasashen guda biyu, inda kowane ɓangare zuwa yanzu a cikin ƙasashen biyu yake da ikirarin samun nasara a cikin wannan mummunar fafatawa, wanda kowane ɓangare ya auna mummunar asara a cikinsu. Rahotanni daga Spinball Dak Chaman, wanda ya kasance bodar da ke iyakacin kasar ta Afghanistan kusa da yankin Balochistan na Pakistan, sun shaida cewa an sheƙa musayar wuta ta hanyar amfani da manya-manyan makamai masu matukar amo da raurawa na tsawon awanni, wanda ya sa mazauna yankin dukkanin suka tsere suka bar gidajensu domin neman mafaka. Kakakin ma'aikatar tsaro na gwamnatin Taliban a Afghanistan, Inaya Kawarazmi, ya bayyana cewa dakarunmu sun mayar da mummunan martani ga sojojin kasar Pakistan biyo bayan harin da suka kai mana a yankin Buldak, inda muka jawo musu gagaruma asara mai yawa. A nata bangaren, rundunar dakarun sojin kasar Pakistan ta mayar da martani, inda ta bayyana cewa dakarunta sun samu gagarumin nasara akan dakarun sojin Afghanistan, inda suka bayyana cewa sun lalata sansanonin Taliban da yawa a cikin yankunan Balochistan. Daga wasu manya-manyan majiyoyin watsa labarai sun bayyana cewa iyakokin Buldak Chemansburg zuwa wannan lokaci sun kasance a kokulle, yayin da a ƙauracewa zirga-zirga, abin da yake ayyana cewa yankin ya koma wani sansani na filin daga. An rawaito cewa fararen hula da dama sun raunata, yayin da ƙasashen guda biyu kowace take zargin uwarta akan ɗaukan nauyin hare-hare akan fararen hula da ke rayuwa a yankin. Wannan rikici dai yana ƙara tsami tsakanin dangantakar ƙasashen guda biyu, biyo bayan wani ƙaƙƙarfan zargi da ƙasar ta Pakistan ta yi na cewa gwamnatin Taliban tana ba wa ƙungiyar nan ta TPP makamai, inda suke amfani da sansanonin Taliban gurin horar da mayakansu, wanda ta zarga da abin da bai dace ba da kuma ayyukan ta'addanci. Gwamnatin ƙasar Pakistan ta zargi gwamnatin Kabul da ke Afghanistan da ɗaurewa ƙungiyar mayakan TPP na Taliban gindi, tare da basu makamai wurin kaddamar da hare-hare a yankunan da ke da iyaka da arewacin kasar ta Pakistan. A nata bangaren, kakakin gwamnatin Taliban Zabihullah Hussain ya gargadi kasar Pakistan akan cewa ta daina nuna karfin iko akan yankin akan bangaren iyakoki, inda ya bayyana cewa Kabul ba za ta lamunci irin waɗannan matakai wanda kasar ta Pakistan take ɗauka ba. Sai dai a ɓangaren sharhi kuma, masana da dama suna hasashen wannan rikici fa na iya ƙara faɗaɗa matuƙar ba a yi hanzari gurin shiga tsakani da dakatar da faɗaɗar rikicin ba. Kasancewar waɗannan ƙasashe ne masu matuƙar dogon tarihi da alaƙa tsakaninsu, wanda kuma suka ɗan samu tashe-tashen hankula a lokaci zuwa lokaci, inda zuwa gaba ake tsoron faɗaɗar rikicin da ka iya taɓa hulɗoɗin kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu, tare da katsewar harkokin diflomasiya, wanda wannan al'amari ba ƙaramin naƙasu zai jawo da koma baya a tsakanin ɓangarorin guda biyu ba.